da wani tsoka ki mutane wai me haka ka fito kai bayani me ke damun kai ka zo kana mutane tsoka muna zaune a guri daya kake irin wannan wai abin ne ai kawai ka gane abin ne yake bata mare takalmar na yanzu kawai abin ne yake bata mare ma ni yanzu duka fa da sayan takalmin wannan bai fi sati ba amma sati amma ka gani wa har ya tsinki sati guda a ga laifin kai ne za ka yi abu baka shawara ka je ka siyo takalmi mai tsada ba shi da wani quality kirki mu ne idan gari mu ne idan gari a garin nan an buɗe sabon shago ka ta fare a garin nan na silifan karkar amma ka iya gane ka je ka siyo wani takalmi na banza da kuma da kyau ka je ka Aminu Basa Taro Shoes and Gallery yana nan a silifan karkar kusa da shagon Moyi yana nan Aminu Basa Taro Shoes and Gallery sauki farashi mai sauki zaka samu takalmi mai kyau ingantacce ka zo ka siyo takalmi mara kyau ga yanayin da yara ya maganin ka kenan zaka zo kana mun daki ni ina ruwa na a ciki sanar da ni ba laifin waye laifin ka ne sai ka tashi mu tafi ko ba kuɗi a jikinka akwai kuɗi a jikina to ka tashi mu je mu sai ka tashi mu dunguma mu je cikin shagon wannan nashi in je in zaɓi wanda nake so to tashi mu tafi ai laifin ka ne Wannan shine Aminu Basa Taro STK. Yana da sashen takalma na maza da mata, kai abin dai sai wanda ya gani. 'Yan maza ku zo ku zaɓa, kuma 'yan mata ku zaɓa, kowa da irin kalan nasa. kai cancan yanzu na takalmi amma da na je kawai ina siyan wani takalmi wani ko sati daya bayan ya lalace wai da shi wannan shago mai sunansa shi ne shagon Basa Taro Cheap Shoes and Gallery shop mana yanzu wannan nawa wannan shi takalmi 2,000 ne kacal wannan takalmi ya yi kyau saboda a gari gaba ɗaya ko ina ana ta maganar wannan shago akan yanzu dai takalma idan kana neman takalma masu kyau masu sauƙi ka zo wannan shago to yanzu me ya sauƙin sa wannan haka yake wannan takalmi muna sira shi ne naira 2,000 amma kuma saboda jin daɗin kwastoma ya tabbatar da cewa ana kula shi yana jin daɗin sayar da cewa a wurinmu muna iya ragewa kamar naira 1,800 sannan kuma muna takalmuna kala-kala na maza da na mata mai babban kuɗi da mai ƙaramin mutum daidai kuɗinka iya shigalinka iya kuɗinka iya shigalinka. Mai sayan ɗaya ko misali daga shagon Aminu Basa Taro Cheap Shoes and Gallery a farashi mai sauki shagon Aminu Basa Taro naku yana nan kan titin bayan kasuwa kusa da shagon Babalawo opposite shagon Abba Moyi ku iso lafiya. Kishiyar babata, kishiyar baba. Kishiyar baba uwa ce in an yo dace, in ba a dace ba wahala dole a jure ta. Abokiyar zama ce kishiya, ya kamata ku gane mata. Don faɗa ko gyarar kishiya ba zai goge rubutun rabu ba. Allah taimake ka. Sarkin fada? Ranka ya daɗe. Barka da yamma. Barka ranka ya daɗe. Ni zai gaisuwa ranka ya daɗe. Lafiya. Lafiya lau ranka ya daɗe. To ya iyali? Alhamdulillah. Sarkin fada ina labari?
labari tabbas ka tsinki a gindin ka ba. Ni na san ku kuke zagaya kuna neman labari mu a zaune muke a gida. Wannan haka yake ranka daɗe. To ina labari? Ai wajen shaɗi ne je. To hisa ban ganka ba jiya? Yawwa ranka daɗe ai jibo ne ya saki ganga. Nam. Yayi ganga yayi ganga. Nam. Ya narki gangan nan. Nam. Kawai ya gane duna. Ya fito da cikin fili. Nam. Ya koyi yayi kirari. Nam. Can kwatsam kawai sai ga Audu Ma'u. Yana tawa shi ma sai kawai kama kirari. Duka suka tsuma suke karkarwa. To can sai ɗaya ce ya tari ɗaya. A gaban abin jama'a aka yi. Sai ko shi ya ce ya sayi sai na duna ya ɗauki kirho. Wata bakar kanya ce. Ko gula na tsami a ce ranka ni ban sani ba. Ai ko jinjina shi kuma Audu Ma'u ya aka haka da madubi. A gaban jama'a. Jinjina ya ku ranka dai ko zuka masa. Yana narka masa ranka dai. Kira. Dodar ya kwanta a gurin. Wanwar har kasa ya kai nace ma ranka dai. To ka ji bayani. Wannan abin da ya faru kenan. Haka aka yi? Kuma ranka dai sarki wada. Da ka dai. A hesa Audu Ma'u an yi kurun banza. Wallahi tallahi na ga ma. Duk kurun nan nasa? To ranka dai da ba ni Allah baka yawan rai. Litinin din sule haka dai wasan ya tashi. Duka muka baje. Da gudu gaba ɗaya na gama kamar za a kawo 'yan doka gurin. To ka ji abin da sarkin fada ya aka yi wa mutumin naka shiru bai leko ko fada ba. To wallahi ni ma kaina ban san dalili ba. Amma jira nake mu tashi daga fadanci in bi ta gidan nasa in ga ko lafiya. Hakan yayi. Kishiyar baba uwa ce in an yo dace. In ba a dace ba wahala dole a jure ta. Abokiyar zama ce kishiya. Kai wannan yaro isa sai ya hada mana fitina gaba ki dai a garin nan. Wannan arna ne amma da ganin kan wancan wallahi dan gidan ito ma ne. To billahi lazi Ibrahim jan gaya mai gari wannan fitina ce. Mata don faɗa ko gyarar kishiya ba zai goge rubutun rabu ba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. An gaishe an zo lafiya. An gaishe da zakira. Mallima. Muna lafiya. Yanzu da nake tambayar ka. Ai tun asuba ciki na dan karta na sha'arar rabi. Ikon Allah. Ban fito ba ya tsalkin nan na fito. Subhanallahi. Allah ya baka yawan da. Na zo da magana. Wannan yaro Isa dan Okada zai kawo mana fitina biyu. Na fito da kofar gida kawai sai na ga ya kawo wasu arna don wannan da gani arna ne kaga dai kan yaron na ɗaya ne kasan dambu billahi lazi kan nan butata an soke ya kofar gida na a rikice ta to wallahi bai isa ba. Yanzu suna ina? Suna daidai kofar gida na Bai isa ba. suna daidai kofar gida To za a je a taro su. To shike. A daidai kofar gidanka? a daidai kofar gida na da fararen kaya Zan tura a taro su. Da kada bani to A'a. To iya hakuri sarkin fada. Galadima. Ina na kowa. Kace na kowa. Ina na kowa. A tayi a je a taro musu. A tayi a je a taro musu. Ya gam. A je a taro musu. Sauri. daidai kofar gida na za ku gansu wallahi ta ka fara yaran ku fitar ku. Malam ko baka jin kira? sai shi ke nan ban dare ban rana sai sauki ma a zuciyar ki babu a ce mijin auren ka ne abin kai haka ne Malam ba ta hankali bane baka bar mana komai ba za ka fice. garin kwaki gashi jiya da kai naira 900 ne kwano Ba zan ci ba garin kwaki mai gida. Ba zan ci garin kwaki ba. Ba zan ci ba garin kwaki. Ba zan ci garin kwaki ba mai gida. Jiya garin kwaki yau garin kwaki ba zan ci ba. Ban na cin garin kwakin.
ban na ci ba zan ci ba. Zamani ba kai kadai bane ba mai gida. Duk ka buka tare ka rikice. In nayi magana ka ce masifafiya ce ni. To yau wannan garin kwakin hera ka cinye shi kai kadai. Ba zan ci ba. Kuma ban na bai kowa ya ci a gidan nan. Sai dai kai ka cinye shi. Yo ai kai ka rikita ni. Wannan tayi hankalin naki kadai. Ya fi zabani tayi hankali. Kin ce kankare rumfan nan in sayar a ci abinci na kankare. Babu. Kuma ka rike ban taku biyu ne kin kore ta. Auren babu ni babu shi yanzu kuma ke din ban huta ba to da ka ba ne da zamanin zan ji ko da ke ni biki ban safa ba ni biki ban da fitsarin da zan ma ba ruwan za a kama ruwa gidan wannan wa zai kawo maka ruwa mai gida shi yaron wannan me amfani ba zai dauko ba yaro da yunwa ba zan aika ba wannan kidima mi ya zaka ya dauko wani abu ya sake faruwa ba zan aika ki ba wayo a zo gudan a zo din in dai wannan zamanin Allah ya kai mu lafiya baka bata yaro ba baka bata shi ma me gida ya bata tun dadewa garin kwakin sati guda muna fama da shi wanda bai wannan runkuje ya jarkar ya rungumo ya fadi kwaki ma abinci ne gidan wani ba malam baka gama ba da mu magana nake da kai malam magana nake da kai malam kishiyar babata wa alaikum salam barka da wuta da mun zan fita ne zan da wani aboki na zan karbo wani sako da zan je yawa to a dawo lafiya karka dade ka dawo da wuri thank you da na a dawo lafiya kula da kanka ka san halin da ake ciki saboda halin da ake ciki na yawan barayi da kuma yan tinafi karkare insha Allah da dan yanzu haka sauri nake yi abinci ma ban ci ba sai a takwaye na zuba ina fita shan waje dan jin shi kishiyar babata kishiyar babata kishiyar babata kishiyar babata wayo ba ku taimaka min wayo ku taimaka min ku taimaka ni don ta yanka ni